amma yau saboda lumana ta shi Ahmadu Tijjani gashi zaka ga samari kanana suna mafarki da manzon Allah. To Allah ya kara mana san annabi, Allah ka kara mana san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ba mutane su ji mun yi maganar sahabbai, mun yi maganar waliyai su ɗauka cewar a'a sahabbai ne ko waliyai suka cancanci su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin ba haka yake ba. Duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta ya zama dole su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ba shawartar mutane ba akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajabta musu ita yi. Ya zama dole bawa ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai yana son saduwarsa da Allah ta kyau. To Allah ya kara mana san annabi, Allah ka tabbatar da mu a cikin san annabi da bin annabi. Za ka ga bawa idan yana jin yunwa ta hanyar da zai bi mutum ya nemi abinci ya san yadda zai. Idan kuma mutum ishirwa yake ji za ka ga duk tudu da gangaren da zai bi dan ya nemi ruwa ya kashe wannan ishirwar sai ya biya nemo wannan ruwan ya sha. Idan bawa ba shi da lafiya za ka ga kwararo lungu da sako har gidajen rediyo za ka ji ana sanarwa don abu a samu lafiya. Amma sai akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga mutum ya gida da ya zama soko wai bai san yadda zai nemi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bawa ya farka daga baccin gafala tun kafin lokaci ya gure masa. Mana lokacin da ya gure bawa shine lokacin da ya ji kasar kabari a kansa, lokacin da zai ga malaiku da za su zo su yi masa tambaya. A wannan lokacin babu abin da ya isa ya kara, babu abin da ya isa ya rage. To tun yanzu kana da sauran numfashi, kana da sauran dama. Ya kamata bawa ya himmata ya farka daga baccin gafala ya je ya nemi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun ta ne a wajen sadatu wanda Allah su ya halicce su ne don su koya bayi soyayyar manzon Allah. To ya kamata bawa ya farka ya je ya nemi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da sauran lokaci. Allah ka ƙara mana san annabi, Allah ka tabbatar da mu a cikin san annabi da binsa da sallama masa. Allah kuma ka dawamar da mu a cikin soyayyar bayan Allah dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wadata zuciyar